sa gaba ya Rasulillah. Ya Hubbu Rasulillah akwai ramin tattare. Mu kai muka sa gaba mun zo da Rasulina. Ya Hubbu Rasulillah akwai ramuka tattare. Mu kai muka sa gaba mun zo da Rasulina. Ya Hubbu Rasulillah akwai ramuka tattare. Gare ka ilahu karfi ka wadata mu, kaifin harshe kun nauka Allah yau gamu. Baya mu waye duniya ba mai ja da mu, zamki gudu sa gudu mai ginda ya daware. Mu kai muka sa gaba mun zo da Rasulina. Ya Hubbu Rasulillah akwai ramuka tattare. Talatin kai laguna ga wanda ya gama ko mai Arab mai Ajamu ga mu kwai tsantsar kauna. Alai da sahabi da shi ne suka jingina. Allah sa shekunan mu hasadin akan kare. Salamu alaikum yan uwa mun zo gungu ne. Kude kunne kuje mu yan Hubbu Rasuli ne. Mun haɗu domin mu tura jama'a san ɗaha ne. Ba ma sanya walbaya sai in mun karkare. Mu kai muka sa gaba mun zo da Rasulina. Ya Hubbu Rasulillah akwai ramuka tattare. Shauran mu nunukan su mu kama mu ballugun. Ga gausin zamani ƙasa da 570. Yes, malaman sun adara wani gare shi duka sun tattare. To baira tafiyar mu ce yan Hubbu Rasulillah. Kar kai sanya aboki da mu shagala. Manzon Allah mafaka ne gun mai ibadallah. Muhammad ne gun Fatima Abba, Malam Sule ne uban mu ya Hubbu Rasulillah. Imamin mili ne komai domin ka ne, wannan ya tsakanin shiga Hubbu Rasul haka ne. Kamun gaba da kai ya cire mana fargaba, ya sa yi fulbai tubai ramin tattare. Dan Hubbu Rasulillah na begen sheguya, ya kai matsayin da a ciki ya yi wa mahaifiya. Sarrafobi ma'ankare. Mu kai muka sa gaba mun zo da Rasulina. Ya Hubbu Rasulillah akwai ramuka tattare. Shehu tsanin zawakun al-Mustafa, dole a bisa ya zama to karfan kafa. Dan tarki duba fuskuna shehu ya sarrafa. To ka bi shehu dan uwa kare da ka bingire.
gaba manzo da rasulina yan Hubbu Rasulillah akwai ramuka tattare dararar ramar Allah mai sanya idaniya na rantsa ya du mai san ka samsam bai shan wuya ba shi ba hawiya maza je ka tambaya ko bai taba sallah ba aljanna zai tariya Barkuri mai sallah sai in ka san Allah wai kai Allah ka sani ko bautar Allah zonan ka shige faila sai ka sadu da Allah sai ka gane ainihinka dan uwa ka san girla kai muka sa gaba manzo da rasulina yan Hubbu Rasulillah akwai ramuka tattare je ka gane kanka malam sa ka gane mi a haka in kai haka za ka yi haka sai ka gane ainihinka za ka rizki zatinka ba ka ƙara yin shirka amma in ba haka ba za ka mutu mahajubinka labbaikum alullah yan faila duka jibla na gaban goshin ilahu aniya dai alullah za mu je a haka jibla ina cikin ku alullah na jiyo gira na ku na am ya alullah kai muka sa gaba manzo da rasulina yan Hubbu Rasulillah akwai ramuka tattare mun sharrin masharri kafa ka 100 kullun da ku kai mana sai hasa ku cikin mari ran sai ba dan bari sai nayi muku duka 100 wai wane ne shehu barka ji shi bar kumburi wani mutum ne a mutane shi irinsa shi da ne karkace kamar haka yake a akul ka gane ne in kai haka illa ne so nake ka gane ne shi alin annabi ne ka sani ta gyalli ne kai muka sa gaba manzo da rasulina yan Hubbu Rasulillah akwai ramuka tattare wayo sahibul faila rauni fakare ni ne yan tafiya na bari na naga za ka tada ni don fati hawan ke ni a girgin ka kasa da ni Abdullahi Sisu ne dan zakir yayi ya sani Madiha labbaiki mai haske ko'ina dan Hubbu Rasulillah gabanki mun risina matar Aliyu mai Hassan da Usaini gwana domin su umma kai mugun da haki tattare mu kai muka sa gaba manzo da rasulina yan Hubbu Rasulillah akwai ramuka tattare na gaban Hawwa ukin wuce mulki da Asiya babu batun tausayi da baki kawai shan wuya mai so ya gwada za ya sha daurin jijiya wallahi shawara shi mai bi zai warware yi mutuwa na nan gamu kowa ya san haka in ka mutu babu su to za ka sha rika yan Hubbu Rasulillah kansu muke sassaka sharrorin nafsi ya ilahu ka tsatsare mu kai muka sa gaba manzo na rasulina yan Hubbu Rasulillah akwai ramuka tattare wallahi batulu muke muka sa gaba mai dinki da gaskiya mu da shi ba rarraba
sa gabanki mai zai sha wuya. Ke ce uwa a lahira har nan duniya, kuma abin dube mu gunki muka tattare. Mu kai muka sa gaba manzo da Rasulina, yan mu Rasulillah a faira muka tattare. A cikin gidan gukin ga kowa baya shi, ta yanki dukansu kowanne bata mu karye shi. Karshen zance mahaifinki bata mu karye shi, laifin kuma layiku shine za su sassare. Assalamu alaika Ali Zaki baban Hassan, zakin Allah da Annabi ya baban Hussein. Tsoro ba shi almarin ka daban-daban, ai banna dan Aliyu gun kuma ka tattare. Mu kai muka sa gaba manzo da Rasulina, yan mu Rasulillah a faira muka tattare. Yanzu huta ya umma yi mana afuwa, kari sharrin nafsu a cire mana damuwa. Yan Hubbu rabbana sanya mu hawa, a kare mu da beriya sharrin nafsu warware. Sallu ala nabi ya Rasulillah, Allah ka dinga yi ba adadi ga Habibullah, alai wa sahabihi tabi'ai da walillah. Ali Muhammad guda ai madadin Fadima, mu kai muka sa gaba manzo da Rasulina, yan Hubbu Rasulillah a faira muka tattare. Ma dan bannare da baitocin Fadima, masu make kadai kika zamto rahama. Assalamu alaikina na madahura alima, da zarar aka ce batulu to sai mun hauzuma. Kowa ya yi tambaya muna bailar shehu ne, littafi ya sani tiken baya ne. Dike saibul shuhudi mai begen gausi ne, duk mai san nau'u ba ga faila sahibinmu ne. Mu kai muka sa gaba manzo da Rasulina, yan Hubbu Rasulillah a faira muka tattare. Wasu sun ce wanda ke a faila ne kaburi, to in haka ne wal baya na zamto kaburi. Mu faila mun rike ta ba ma duban wuri, ka ba liyu sarki da kai na kafa hari. Barhamai ya sa gausi a yi mana marhaba, ya baba uban dukan halittu ya shugaba. Matsayi jalabi ya samu kai muka sa gaba, daɗin daɗi ya sa kai ne ya sahun gaba. Mu kai muka sa gaba manzo da Rasulina, yan Hubbu Rasulillah a faira muka tattare. Dan shauki biri mababan ya sa da mu, dan shehu abul fuduhi barhama je da mu, dan shehu ali zati mai kaunar barhamu. Dike saibul shuhudi ne dakun barhamu.